mance karamcin nan ashe wana cika babban bankiri mazara ya ɗahir tsarkakin wani ba fatar ba sai ɗahiri ya kowa ba shi da kwanturan da zuwan ku kawai albashiri kuka sai ta mutum har aljani komai yayi daidai zakiri bayan ku ba dai bari da shuru karan fita aikin sha'iri Allah ya wanke zuciyar ka alam na sharah laka sadraka in kun manyan da bani yama girman ku fa ya fi gaban haka buɗe zuciyar ku gani idan babu ku a cikin ta ku bincika in akwai ku ku yi mata lamunan tushen ƙaunar ku ku sassaka biyan ku nake har zuciya soyayyar nan mara hankali ku ne magana isulaya wasu wasi kamili na gani sai ku zo